Jama'an Allah jama'an kwarai ina ce wani bayani kun gani ba na zonna na buga kafa ne tun daga Nasarawa fa na ga wani abu da na faru a yanan gizo shi na ce barin nemi ranka ya daɗe in karya mishi ɗan kwali na buga kafa ga muku ban faɗa hangon da na ji ba shine yanzu haka kun gani nan ina tare da Dr Ibrahim Muhammad kun san kuma shi wane ne wai shine shugaba ana kira shi chairman ba chairman da ya fi chairman na 100% focus movement 100% focus movement nan ba wata kungiya ne da an gina ta su suna yi tafiya ne na mutane 100% 100% kenan ba na tafiya na focus kun sani ma hausan ba ya ishe ni ba turanci ma na maneji ne ranka dade kuma na ji labari an ce kai ma hausan ba ya ishe ka ni ba ba ne ke yi ba na ce wani zance ne shigar bayani ne a'a la ila kun gani ba to jama'a yanzu ba na zauna ne da Dr Ibrahim Muhammad zai gaya muna shi kungiyar shi nan menene tana kunshi da shi ba mu labarin me 100% focus movement. ok na farko 100% focus movement kungiya ce da aka hada na taimakan mu 'yan Najeriya mu san dalilin abin da yasa ake kiran mu 'yan Najeriya ana kiran mu 'yan Najeriya ne saboda muna da ƙasa ta gaskiya ita ce Najeriya yau in an zara wannan sunan dukkanmu ba inda za mu iya zuwa inda ƙauyukanmu inda muka fito kuma ibada ma ba za mu iya yi da kanmu da kyau ba saboda mutum musulmi ne zai so ya je ya zo ya je makka madina mutum kuma kirista ne zai so ya je jerusalem ko ka je new york ko ka je dubai ko ka je duk inda kake so ka je in ma kuɗi ne da kai amma kuma da sunan Najeriya ba wai da sunan wani abu daban ba to kuma mun gano cewa idan aka zo zaɓe ana canza mana yanayi mu bar abin da muke mu koma wani abu daban a fara ni dan arewa ne ni dan arewa zan zaɓa ni kaza ni musulmi a kirista zamu mu da wasu surutai ba hawa ba sauka me yasa ka haɗa wannan ƙungiyar na fahimtar da kowa da kowa komin iliminka ko ba ka da ilimi ko ba ka je makaranta ba ba kai karatu ba kai wannan kungiyar da aka yi na kowa ne 100% ma'anan 100% shine yawan zaki yi abu misali tuka mota ba za ki iya kina tuka mota ba kina amfani da wayanki ki ce tuka mota 90 amfani da waya na farko in kin yi sa ki kai inda za ki kai ko ba haka ba ko a kama ki ko kuma ki je ki buge ma wani mota zai sa ki asara to shi yasa duk abin da za ka yi in baka sa hankali a kai ba to akwai matsala to ma'anan 100% din kenan wato kun fito ne kai da kafa da hannu gaba daya in za ku yi ai da kwarkwatan za ku yi ne yawwa to a wannan dalili kaga sana ranka ya dade kai ne na canza bayani a wannan dalili ne da na gani a yanan gizo naga kuma suna yi wani tafiya wai 100% majagaban na san dai jama'a kurai kun san wane ne jagaban mutumin da na tsaye na zama kujeran takara na shugaban kasa yanzu haka shine ana sa rai ban sani ba shine zai ci shugaban kasa ta wannan kungiya ba na 100% suna yi jagaban ne so sunan su wai 100% focus movement for jagaban haka ne ba abinda yana nufi kenan shi na ce to ranka dade tunda ku ba ku duba addini ko aƙida ko yare ko wani fanni ne a Najeriya mutum ya fito ba menene ya sa kuna so ku yi tafiyan jagaban abu daya na farko mu 'yan Najeriya ne jagaban ɗan Najeriya ne jagaban bahaushe ne bayarbe ne yamuri ne da sauran yarurrukan Najeriya gaba ɗaya a ƙunshe jagaba ma'ana shugaba tun kan ya kai yanzu aka ba shi wannan sunan to amma a turance shi ne ake jagaba amma a hausance ya jagaban mu je inda zamu to yanzu ba shi ne lokacin da za a zaɓe shi ba to kenan mun yaudare shi kenan tun a da muka sa mai jagaba to kuma yanzu ya zo ya ce mu zaɓe shi ya zama shugaban mu ya mu tsaya muna wani tunani kuma wannan
jam'iyyar apc din nan kan ta samu sauki shugaba jonathan a lokacin da aka yi zaɓe 2015 sai da cpc da acn suka haɗa kai suka zauna suka yi alkawari tsakaninsu wa zai yi shugabanci wannan jam'iyyar da za a haɗa sai aka ce a'a sanata ahmad bala tinubu ne a'a buhari ne aka je aka dawo shi sai haƙura ce to tun da yanzu kai ka fi son kai shugabancin yanzu ni na haƙura duk da kusan shekarun mu ma ɗani na haƙura na bar ma kai wannan ne bayan in ka gama ni ma za a juya abin ko ba ni ba ta ɓangaren inda na fito mu ma tun da mun mara ma bayan da za a yi ka zama shugaban ƙasar najeriya wai don kawai 'yan arewa ne kai suka zaɓe ka so nawa buharin na fitowa bai ci 'yan arewan su fito duk su zo su zaɓe shi baya ci saboda bai haɗa kan shi da wani ɓangare ba amma shi jagaban tun daga farko ya san in fa za a ci fa shugabanci ba sai an haɗa nan da can sannan ake samu yayin yamuri ya zaɓe in yamuri bayar bai zaɓe ya to wa zai shi babu to shi yasa mu muka zauna muka duba wannan alkawarin an san mu yan arewa komin lalacin mu ba ma cin amana an san muka yi alkawari muna cikawa to yanzu mun karɓi alkawarin cewa bayan shekaru ko 4 ko 8 inda ya je juyo muka gama namu mu ma za mu abinda aka mana mu ma za mu rama shine in kirki aka mana mai in ba kirki ba dai to mu mun san an kyautata mana in shugabanmu da muka zo ya samu matsaloli shi wannan da zai taho ya san matsalolin da ya samu to kuma ya zauna ya shi mai nazari ne ya yi karatu ya tabbata ya iya lissafi in na zo ai bai kaza ba ni kuma zan gyara ai ba haka kawai bane za a ce bai kokari ba shugaba muhammadu buhari ya iya nashi kokarin amma ina da wani tambaya yanzu kana nufin alkawari ne da aka yi a baya tinubu ake kokarin a cika shi yanzu alkawari aka yi na jam'iyya cewa misali idan aka zaɓe mu amin in za a ci zaɓe kamar da na muke bayani arewa da kudu maso yamma ko arewa kudu maso gabas idan sun haɗa kai ni za a iya cin zaɓe kin ga ita arewa ba wani arewa maso yamma babu ba a raba nan ba gaba ɗaya kai a haɗe ne amma can an raba saboda akwai yare biyu masu ƙarfi tsakani can kuma yare ɗaya ne ya haɗa shi sa aka ɗan samu sauƙi a arewa ba nufi da wannan duk kowa yadda shi ba haushe ne amma arewan aka fi yarurruka daban-daban ta kudu maso gabas ko yamma ba ta kudu wajen yarba su ai su yaren su ɗaya ne nan kuma ai ba yaren su ɗaya ba ne ta wajen iyamurai su ma yaren su daban-daban ne amma iyamurai ne suka fi yawa akwai wanda ma ba sa ma jin iyamurai ba sa jin ibo kwata-kwata yawwa kwata-kwata ba sa ji kuma suna nan da yawa to su ma su ce a zaɓi shugaba daga cikin sawana ko kuma a'a su zo su haɗa kai da 'yan nasarawa da 'yan kogi da wannan su ma su zaɓi wannan ɗinsu to amma babu wannan haɗin kan to shi abin nufi shine in kana son ka ci zaɓe fa a Najeriya ba fa yawa ba ne yanda za ka iya shiga ko ina fa ka gama wannan ɗinka ka gama tallanka ka samu ci wato ka jawo mutane daga kowane fanni daban-daban saboda inda ka ce wa kai yarba su zaɓe ka to baka cincinta ka zama shugaban ƙasar Najeriya ba to amma yanzu akwai wani abu kaman a gwamnatin da ake kai yanzu ana neman shekara 8 kenan kuma gaskiya mutane sun yi kuka da wannan gwamnati a baya kadan kai daɗe ni irin hirar nan sai in dinga fita cikin zance na barin juya ya kuri abin ku ba zan canza so a gwamnatin da take ci yanzu ba kasan a baya an yi kuka da ta an yi kuka da gwamnati na an yi kuka da shi shugaban kasa an ce wasu ba su san wane na da laifi ba amma su sun san shugaban kasa na da laifi shine bai kawo musu daidai a kasa ba amma kuma wannan dan taliki ya goya ma shugaban kasa baya a zaben 2015 kenan to kuma yanzu ana so shi ya zo baka tunanin za a koma gidan jiya ne a babu
kowa da yanda yake abin shi to 'yan Najeriya za su fahimci haka kai ne zaka za su gane kowa da yanda yake abin shi. Yau in shi shugabanmu na yanzu akwai kurakuran da ya yi, yauwa ai abin da na faɗa ɗaya ne, shi wannan shugaban jagaban ɗan ya zauna ya yi nazari ya san kurakuran da wannan yi, to ba gyara ake da baki ba, ana zuwa ne a zauna a kai a tabbata cewa ana kai sai a ce za a gyara. To yanzu in ba a zaɓi wanda ya taɓa gyara inda bai da kyau ba don ya zo ya gyara abin da aka ce ya lalace, to wanda bai taɓa hawa ba ne za a zaɓa, wanda bai ma san ma ya ake gyara ma ƙasa za a zaɓa, za a samu matsala. To shi wannan an san Lagos ya gyara Lagos, yau Hausawan da suke Lagos gabaki ɗaya kowa yana farin ciki za su samu ci gaba, saboda Lagos an samu ci gaba. Ni a Lagos ne karatu, aka koya min zan iya zama a ko'ina a duniya, in dai ka zauna Lagos za ka zauna ko'ina. Yau shekara na 22 da na da arewa, amma har yanzu na jin yarbanci an koya min, na ji na jan Hausa, na ma Igbo as a language. Ba ga shi kana Hausa ba. Yawwa na jan Hausa duk da cewa a cikin wannan cike ba na girma, amma ga Hausa na bai taɓa, saboda in ka je can ba bambanci. Hausawan yadda kika ga arewa haka suke zaman su, ba su yadda ba kuma suna cikin wani waje wani yanayi. Yawan kika tafi Owerri Street a Enugu, unguwa ne na Hausawa, yara su buga miki yamuranci amma ga hijabi kuma sai su miki Hausa, sun san cewa daga mu an ce mu 'yan Kano ne, kun taba zuwa wai a'a, amma 'yan arewa ne, saboda iyayensu sun zo sun zauna a wurin. To za ka kore su ne su tafi ina za su tafi? Ba inda za su tafi. So Nigeria din nan kanmu a haɗe ne, zaben shi jagaban insha Allah Nigeria ce za a gyara, babu wani zancen wai wancan Jonathan ba Yar'adua ba ne, ai duka an ce akwai kurakuran da suka yi, kowa idan ya hau zai iya nashi ne, wanda ba ma so dan koyo, wanda bai iya babur ba ka dauki babur ka ai shi kenan, ko ka je inda za ka ne ko lahira. To mu ba ma son a bata mana Nigeria. To a tafiyan nan naku ni yanzu ba kan da kun ganin nan nan kai dade na shiga 100% kenan fa. Ai tintini kun gani ba? Tintini shi mana bayani. Na karya muka dan kwali. Na karya hula na ni ma. Shine muna so mu ji kamar yanzu mutane suna so su shiga wannan kungiya naku na 100% focus. Ya ne za su yi su shiga, saboda na san mutane da yawa musamman matasa, kasan siyasan yanzu nan ba, matasa sun ce su wannan siyasan za su kare ƙuri'ansu ne da rayuwansu. Kuma na san yawancin matasa da yawa suna nema wani ne zai goya musu baya su yi wannan abu, wani ne zai mara musu baya, sai kuma ga kungiyar ku nan na 100%. Idan mutum yana so ya shiga kungiyar nan ya ne zai yi? Kyauta ne, ba a cajan mutum kuɗi, ba a sa shi ya ce wani abu ko a'a, kawai yanan gizo zai tafi ya je focusnigeria.org ya shiga. Amma akwai aikin da ake yi a wannan yanan gizo din an kusan gama. Bai fara aiki ko ba. Amma za mu baki namba da yadda za ki faɗa mana da structure irin karin tsarinmu da muka yi. Akwai shugaba, akwai national coordinator, dukkan Najeriya ne gaba ɗaya. Saboda haka yanzu kuna da lamba wanda mutum na so ya shiga zai kira. Saboda haka jama'a ba wai ku dame ni ba fa, amma akwai lamba da za a bai. Za ku kira in kuna so ku shiga. Na ce wani zance ne. Mana bayani ne. To ranka daɗe ka san a siyasanmu na yau ba, akwai 'yan jagaliya. Akwai ban san ko ka san me jagaliya ba, 'yan menene 'yan takife na siyasa, 'yan sara suka, cau alaji ta kai maka su ba, wanda ana bai su 500,000 1,000 su je su tada taro ko kuma su tada hargitsi a gurin da ana yi siyasa, kuma yawanci ana biyan su ne. Don Allah ina so ne wani kira ne zaka yi da masu biyan su, masu daukan nauyin su, da wayanda ake daukan nauyin su ma, saboda su kawo mana tashin hankali a ƙasa. Wani kira ne zaka yi saboda zaɓe ya zo? Ai dama kuma kin faɗa yanzu matasa sun ce za su kare kuri'ansu, to kin ga kenan
wannan mutanen da kika kira sunansu ba za su yi aikinsu da suka saba. Allah ya sa. Saboda me yasa su ma suna cikin waɗanda suka ce mu ma mun gaji ba za a amfani da mu ba don a cutar da al'umma. Shi sa mu ma ba za mu yi ba. To shi sa wannan zaben zaki ga za a yi shi lami lafiya a gama ba wani abin da zai faru saboda su ma sun gano cewa in aka yi amfani da su ba a sake tuna da su sai shekaru hudu in ta zagayo za a yi zaɓe sake zaɓe a kiransu. shi sa su yanzu suna da wannan fahimtar. sannan mu kuma ta ɓangaren mu na focus dama ai fahimtar da mutane muke to yana cikin abin da muka saka a cikin ka'idodin da za ku yi ma mutane bayani da muke so mu yi mu tabbatar cewa mu gaya wa mutane kaman a turanci ana kira shi sensitization kenan. yawa ko kuma a propagation. yawa tafiyar da al'amuran mu ga yanda muke so shine mu fahimtar da waɗanda suke da wani irin aƙida cewa ba sai kun yi haka ba. an kun yi haka ma za ku fi samun kuɗi da ku yi haka. tunda saboda kuɗi ne suna yi. yawwa aka zo ka bari a baka 500 kai mana yadda za ka samu kuɗi da yawa me ka nuna mai kana da hankali zai baka wanda ya fa ka nuna mai kai ya haka ne sai baka na daidai. so kun kowa ma san haka. so amma mu we believe in duk wani wanda yake duk abin da bai da kyau yana da dalili da yake. to amma sai a duba me dalilan nan da yasa yake haka sai a gyara. in ana son a gyara mutum ba za a ce a turka tafi ba. in ka tafi turwan turtur sai a haɗa yan turɗin da yawa. haka ne ko ba haka wato insha Allah we will make sure cewa mun gyara Najeriya. mun fahimtar da mutane kuma. Jama'an Allah jama'an kwarai kun ji hiran mu kenan da Dr Ibrahim Muhammad wanda shine shugaba chairman na kungiyan 100% mu focus akan jagaban a turanci ana kira su 100% focus on jagaban kuma su suna yi tafiyan jagaban ne. ina fatan dai jama'a kun ji abin da ya faɗa. ni ba bakina ne ya faɗa ba. a hausance zaki ce 100% yau alƙiblan mu jagaban shine jagaban. okay to don kai daɗe na karya muka dan kwali na sake na muka kai da ka sani. jama'an Allah jama'an kwarai wannan kungiya ba suna da wani take wanda ana kira da turanci slogan kenan ba. ran kai daɗe ka san ba wai na iya bane zaka gaya mini ka san na san na turanci amma ya ne kuna yi na Hausawa yaran Hausa ban iya sosai ba. na ce wani zance ne to barin kwaba in 100% alƙiblan mu a yau shine jagaban 100%. alƙiblan mu a yau shine jagaban 100%.